yau malakan tun alja'i domin sayan abu mai nagarta. Domin sayan abu mai nagarta. Ku garzayo kantin alja'i domin sayan abu mai nagarta. Kantin alja'i wuri ne da aka tanaje shi domin hada-hadar kasuwanci ta saye da sayarwa a cikin farashi mai rahusa, sannan ana hada-hadar shige da fitan kuɗi wato POS gami da sayar maku da data ta network ɗin MTN, Glo, Airtel da dai sauransu. A bangare na textile ana sayar da yadika, shaddika, lesuka da atamfofi na samari da dattawa. Maza ku garzaya kantin Alhaji Aliyu Jaye, ana sayar da huluna na fita tsara gami da takalma cikin farashi mai rahusa. Alhaji Aliyu Jaye mai kantin sauki ba anan ya tsaya ba, yana saye da siyarwa na karafin motoci, mashina, janareto da sauran nau'ikan ire-iren kayan nauyi. Alhaji Aliyu Jaye mai kantin sauki yana nan a bisa titin Zaria daura da asibiti a garin Sabuwar Ƙasa da ke karamar hukumar kafin lokal gamma. Domin neman karin bayani za ku iya tuntuɓar lambobin waya kamar haka: 0805-26-0241 ko kuma 0808-938-321 ko kuma 0907-556-679. Alhaji Aliyu Jaye mai kantin sauki na lale maraba da zuwan customers. Mai yau malakan tun alja'i domin sayan abu mai nagarta.